A yanzu a ce a sha ruwa ka samu wani katon rogo da gyaɗa. Allah cikin daro. Kai, a rogo da gyaɗa yanzu ne zai yi daɗi yadda kake gauran nan. Kuma ku ƙoshi ya kai dam. Ya ba za ka ƙoshi ba. Ko giya ka sha da biredi za ka ƙoshi. Kuma nauyi za ka yi kamar musulunci. Cikin gaske. Sunan wani ɗan balwa hidima. Ke dai ka ce kawai dai kai rogo kake tunani. Amma ba zai ji shawara kuma ya ci wani rogo. Kawai da abin da yake bakin marmari kawai yake. A to kuma abin da yake hannunka ai shine naka. Yi goro yana da abincin zaɓe ne? Babu. To, Da abin da kawai ce ne. iya gaskiyar zance. Kan kwana da ba. Rogo ba. Kan motar nan ta haɗu. Alƙur'an motar nan ta haɗu. Naku ne. Sai ku gaisa kai. Daga kawai, Allah ya sama da ni. Yan wasan lafiya ga. A bikin sa yasa ko wani kike jira ne? Kai, kaga mutumin ya fa dace ba. Ya dace wallahi kaga. Ya san yadda yake so. Ni da sai ku yi mu rabon mai. Ba wanda nake jira. Allah an baki da mu ba. Mun san magana da ke. Wayo Allah. Wayo Allah. Ya Buba. Mun ba shi yau ne.